abin da zaka tambaya, in dai abin da zaka tambaya ni ina da shi na ran. Me yake faruwa? Wai me yake faruwa? Hakan su rabu kai yanzu ba sa na iya ba ni komai. Gida ni ma sai mi komu ruwa leda daya da Ali ne. To ba da kuma ba da kuma ba. Aika, kale sai mana kayyaki. Yau zaka tafi. Wallahi. Me gaje ji. Kai. Yi sori ka dauko dan Allah, yi sori. Yawwa.